wannan kuma suna tambaya idan misali mata yanzu suna shan wasu magunguna capsules wanda suke hana su al'ada to shin zai yi ba laifi mace ta sha waɗannan capsules din saboda tana son ta yi aikin hajin ta cikakke domin kada jini ya zo mata to yana a zamanin sayyidina Umar radiyallahu anhu mata sun tabbatar idan sun tashi zuwa haji sai a dauki ƴaƴan kharrub wato wani itace ne da ake ce masa gaba balaluwar makka ko suna daka shi a likitocin na zamani su ba su ba isa fata ba na cewa idan mace ta sha za a yi jininsa zai yi jinkiri to suna sha saboda haka in mun gina abokan wannan ana iya yin amfani da magani saboda a jinkirta haiba har mace ta je ta